farkon gani na da ke Ruqayyat ke shigen zuciya, tun daga nan na gane cewa ƙarfin so ya zarce mashi, domin dukkanin rayuwa tana son ta yi gamo da kyawu. Ruqayyat kin zamo gimbiya, ki zauna ki kaɗai a fada. Ruqayyat zo rike zuciya domin na yaban halinki, na san na yi dace a so samun mai hali na kirki. Ga kyau ga ki gullar da bi ke ɗaya ce ba kamar ki, samun ki ne babban rabo, na san na cire zulumi. Ki gane ke nake ta ƙauna, Ruqayyat zo ki mun agaji, kar da ya zam ina shan wuya akan so zo ki ban agaji. Ruqayyat ki dinga mun kalamai na ƙauna, kar ki ce kin gaji, silar ƙaunar ki zan bayyana a raina ba kamar Ruqayya. Ruqayyat ya ki tauraruwa ta mata, zo ki mun kalami, domin ke kadai na zaɓa a mata ba kamar Ruqayya. Kowa zai ganki zai tabbata ya shaida kin yi kyau Ruqayya, amma ni na fi yarda a ce gare ni fa kin zamo muradin zuciya ta samo halitta mai kamar Ruqayya, domin ita ce gimbiyar mata na faɗa da hujja. Cikin taro idan kin shiga kowa za ya hau ya banki, amma ni kam cikin zuciya na yau miki tanadin sarauta.